Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha akwai labari. Ƙungiyar UNICEF ta ba da kayan lafiya na sefa miliyan 793 a yankin Maraɗi. A ranar Lahadi 19 ga watan Oktoban shekara ta 2025, Ministan Lafiya da Tsaftace Muhalli na Jamhuriyar Nijar Likita Colonel Mejo Garba Hakimi ya karɓi muhimmiyar gudunmuwa daga UNICEF wadda ta ƙunshi kayan aiki da magunguna masu yawa domin ƙarfafa tsarin lafiya a yankin Maraɗi. Gudunmuwar ana kiyasinta cewa ta kai sefa miliyan 793,376,915. Wani muhimmin mataki ne a cikin haɗin gwiwar da ke tsakanin Nijar da wannan ƙungiyar ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Manufar ita ce tabbatar da cewa an samu ƙarin kayan aiki da za su taimaka wajen samar da kulawa da lafiya mai inganci ga jama'a, musamman yara da mata. Minista Hakimi ya nuna godiyarsa ga UNICEF da sauran abokan haɗin gwiwa, ya kuma jaddada cewa wannan taimako zai haifar da tasiri mai ma'ana wajen inganta lafiyar al'umma a yankin Maraɗi. Halis na wannan taron sun hada da gabatar da jerin matakan da gwamnati za ta ɗauka don tabbatar da cewa kayan aikin sun isa wurare masu bukata da sauri. Wannan ci gaba na zama wani bangare na shirin ƙasa na tabbatar da cewa kowa ya amfana a Nijar, inda ake ƙoƙarin ganin cewa ba a bar wani bangare ba, kuma an samar da dama ga kowa ya samu kulawa ta lafiya ta musamman. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.